mai jalla azama fi girma sarkin daraja. Fi sabilillahi, sabida Allah, sabida girman Allah, sabida annabi. Kargo ba na uban mutum ba, ba kuma na uwar mutum ba, ba ka da mutum ba, amma ido isa wallahi duk na san Sale ne wannan aikin. Wallahi Sale, ni isa ne mun kargon nan, kuma wallahi kori. Jiya da za a garin nan wallahi da zai fara ga dabi na jigulmi unguwa. Unguwar da rahin mutunci, iskanci. Ba kai ba ka don uwarka ba, ba ga don ubanka ba. Ka zo ka sare mana kargo saboda ka fi kowa. Salamu alaikum. Amma wa alaikum assalam. Arama. Na'am. Akarami. Salamu alaikum. Lafiya lau. Lafiya kalau. Lafiya kalau. Lafiya lau. Wallahi alhamdulillah. Nan da zo na ji kana ta faɗa kan kargo. Wannan wallahi kargo na ne mana. Sale dama ga tsohon gaba ce tsakanin da shi. Izo isa aka fare kargon nan. Wallahi Sale ko ba shi Sale kargon nan. Wallahi mun je gurin unguwa. Kuma wallahi an biya ni. Allah. To yanzu dai ba dai wannan ba. Da Allah. A alamun ka. Da ganin alamun ka bako ne. Wallahi. Wai daga alama. Dan gashi ma na shawara na. Mutumin binni. Kwarai kwa. Allahu akbar. Wai ina neman hanyar da za ta kai ni garin Gamoji. Ai ka zo gida ai ka zo gida nan kawo ce. Ai daga nan zuwa Gamoji naira 20 ne ma a mashi. Allah. Rashin sani. Wallahi naira 20. Allah. Ai yanzu nan in ka nan idan ka miƙe kaɗan kai ba dan ma wacin duhuwar ba za ka gano garin. Turan dai Allah sa duhuwa ce ga ta san ta tokare. Amma in ka miƙe kona ce guda ɗaya duhuwa. Sai Gamoje. Nagode. A sauka lafiya. A sauka lafiya. Nagode. Da biyar da na baka. A ba komai a sauka lafiya. Ai ana yi. Mutanen Buni a ganin kuma alheri ne. Ganin kuma arziki ne ai. Kana mun kama ma da da kanin Iliyasu. Hello? In naga damu? Wallahi baƙo ne izo iya nan izo nan izo kusan tambaye ni ice da Allah iya neman hanyi hine na sai to muku hi na da ganin sa za a samu alheri alquran za a samu alheri jaka ce a bayan sa kuma dam take a cike da kuɗi jakan nan na tabbata kuɗi ne wallahi alquran kuɗi ne na tabbata kuɗi ne amma da Allah kaga a fitar da nawa kafin ku zo cikin gari a fitar da nawa a kullan a leda ka gane abin ne a gindin cediya zan zo dauka yau da Allah da mu da kar amun wasa da Allah da mu dai kada amun wasa ka san harkan nan ina saita muku ko a cikin gari ma dan satan da kuke saka ji tumaki da kwanan mutane ni nake ba ku wannan yauwa da Allah kada amun wasa da mu dai ga hinan dan fari ne da kan yelo dogo da kada sama ina ga ma'aikatan gidan rediyo ne akwai kuɗi Allah kwa ni ne masu kwaso labarai kuɗi ne a bayan da kasa alkur'an na sani. Yalo ba matsala na Lado za a ajiye ma a cikin wajen kawai ba matsala kakkada mu za mu ajiye ma mun gode ai kakkada mu yana yi normal ne. Yawwa sai kun zo. Rashin mutum za mu samu Sale. Wai wata harka ce mai gaɗi ta zo wai wani bako za a yi. Haba! Allah wallahi. Dama yanda muke zaman katan nan kai ka san ko muka farke mai cikin mu kwace. Kai na zaro hanjinsa. Sorry. Sannan kuma ga kuben gayo an soke ta gaboshi na dubi agogo mai haske sa ga wayan hannu. Dama da manyan kaya ta mana a jikinsa da hula. Lafiya? Yau yana bai dama kwace za su mun wallahi ga su nan. Wayo! Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin ci gaba da kallon ƙa'idan na bidiyo shahararru na ban dariya